'Yan makaranta baƙo ni shi ne ya sa na shigo da salama. Girmama baƙo ya zama dole ga ɗan gidan da ya san alfarma. Dama na zo da tambaya ne, in kun sani ku faɗa min nima. Matambayi kuwa baya illa, to bismillah ga tabarma. Na yi bismillah da sunan Allah, sai kuka bi ni kuna yi kuma. Min yi salatin manzon Allah, rasulina baban su karima. Kusa sahabu da alayansa da tabi'ansa mazajen fama. Kasa da mu da iyayen namu da malamai masana Islama. Ga tambaya zan yi ta gare ku, in kun amince kun ban dama. Ai tambaya ke ɗan ilimi ce, wanda da shi aka samun girma. To ku faɗan wace makaranta ce ta yi fice a wajen al'umma. Ai daga can muka dawo malam, kar da ka sha wahala gunnewa. Sai ku faɗan sunanta na yanka wanda aka yi taro da walima. Sunanta Umar bin Kaddabi, tudun Fulani al-Islama. Na ga kamar da ragowar zancen da zai fito da sifarta ta girma. Ƙwarai fahimtar ka gaskiya ce, baƙo nan ka samu ganima. Ina buƙatar ƙarin haske gami da hujja don in kama. To ita dai Umar bin Khattab ta shugaba Ibrahim ce ma. Mu je bayani 'yan makaranta na kusa samun ƙarin girma. Ta haɗa duk ƙudurorin naku, irin waɗanda kuke kan nema. Gwara ku yi mini dolla in nazarin su da kalma. Tana da sashen koyon boko da ɓangaren ilimin Islama. Dole ku ce ta zarce sa'anni don ta ɗaran musu samun dama. Ai baƙo kada ka yi gaggawa cikin abin da ka zo nan nema. Kuna nufin na so na yi sauri, akwai batu da yawa kenan ma. Ƙwarai yana nan tare ka buɗe kunnen hagu da dama. To ku faɗa mini fannonin da ta ƙirƙiro domin al'umma. Akwai firamare a cikinta, sekondare, nursery, diploma. Ku kuka ce wai suna difloma, ina ta samu wannan girma. Ta ɓangaren haddace ƙur'ani, ka ba su ɗanka ya zama alaramma. Ya ka'idar fannin suna hadda ga mai buƙatar ɗansa ya soma. Su ɗaliban haddar ƙur'ani suna wani a gaban alaramma. Ku ce idan na kai masu ɗana da sannu za ya zamo alaramma. Ƙwarai idan ka kai musu ɗanka, gidanka zai zama birnin ilima. Ya ɓangaren malamai da dirasa, shin ko suna aiki da salama. Ƙwarai suna aiki da amana da ƙurwa
baitul wasu suka kama. Sai ku faɗan sunayen nasu cikin biyayya babu zalama. Sadiq Hassan shi ne hedimasta in an bi tsarin nan na hukuma. Su nawa ne adadin na hukuma wanda ta turo domin ilma. Sannan akwai Ibrahim Sani sabon zuwa malami na hukuma. An ce da Sadiku ma sabo ne sai ku faɗan PTA su ma. Akwai Sanusi, akwai Ibrahim, akwai Amina uwa ga Usama. Ku ce akwai manya a cikin ta dole a san sallah da ikama. Akwai Sagira da Malam Abba, akwai Khadija, akwai Maryama. Yanzu guda tara ne da na kirga saura guda ku cike min goma. Akwai Samira anti takurna, akwai Basiran nan ta Na'ima. Shin wai na safe kuke lissafi ko kun haɗe mini har da na yamma? Na safiya ne dai muka baka, na yamma za mu faɗa maka suma. To ku faɗan sunan su na ji su na ɓangaren ilimin Islama. Akwai Khadija ta Ummu Suhaila da Malama Rahmat da ta Zuma. Kar ku tsaya wasa ku faɗan duka dan zan hau mota in koma. Akwai Khadija uwar Firdausi, akwai Surayya Shafa Maryama. Da mai zuwan su da wanda ya dina duk ku baje su akan tabarma. Akwai Sumayya Khadija da Shamsi, akwai Aminar Kala Ashema. Wanda suke hidima a gare ku Allah ka sa su gidan alfarma. Amin da kai da iyayen namu, da mu da wanda ya ce amin ma. Ashe ku ce sun kyautata tsari da ƙa'idojin nan na hukuma. Ƙwarai kwa bako ka faɗi daidai ga hidimasta nan na hukuma. Shin ko yana da kula kan aiki ko kuma gwara ya koma noma? A'a yana da kula da amana, ya game sashen hagu da dama. Ashe ku ce kun dace wakili gare ku ya wuce raini shi ma. Ba shi kaɗai ba ga dukkanin su muka cewa mazajen fama. Sai ku faɗan shugabanta na je shi na je gurin shi mu gaisa shi ma. Ai Ibrahim ne sunansa, littafi ya kasaidawa ma. Wake muƙaddashin Ibrahim mataimakinsa na hannun dama. Wannan Sunusi ne sunansa, mataimaki mai halin girma. A yanzu kam sauran adireshi ku bani don na rubuta shi ma. Ga duka masu bidar adireshi, a yanzu za mu faɗa muku shi ma. Daidai ina ne zan sami ta canza ni kai yara na nima. Tana cikin yankin wani kurna, tudun fulani da kun zo nema. Sai ku cikan adireshin daidai gani a zaune akan tabarma. Cikin gidan mai atan baka duba, Hamisu ɗan Malam Jibrima. Na gode kun ban adireshi ‘yan makaranta ga wata dama. Sai ka faɗe ta muna sauraro, don haka ne muka zo nan nema. Mu yi ilimi domin al'umma don haka shi ne tamkar noma. Mun gode da nasiha bako, don kayi ta wajen mai nema. Kada ku
ce haka ‘yan makaranta, ai gaskiya na faɗa muku nima. To bako daɗa sai wata rana sai ka faɗa mana sunan mowa. Ni kam Sunusi ne sunana, na barkiya kawun su Karima. Mun gode wa ilahul khalqi wanda ya ba mu ƙasar yin noma. Sami salatin manzon Allah na Aisha baban su Azima. Allah ka yi wa Nabiyu salati da ma irinsa cikin al'umma. Ka sa sahabu da alayansa da tabi'ansa muna cikin umma. ‘Yan makaranta baƙo ni shi ne ya sa na shigo da salama. Girmama baƙo ya zama